Abdul on the beats. Badan da ke ba ko ina ni ba za na kai ba silar kice na samu karfi kin karfafa min zuciya ta lura da ni. Badan da kai ba ko ina ni ba za na kai ba silar ka ne na samu karfi ka karfafa min zuciya ta lura da ni. Kin mani komai wai ta yaya zamanta da ke da ke rike ni a lokacin da kowa yake so mu farrake har masu cewa kin fi aji na ki so su ban mu dace da ke kin ce sai ni kin kai ni har gida duka dangi su san da ni. Ba mai raba mu duk wani rantsi a kanka kuma zan sha wuya. Shi so bai ganin duk wani matsayi ko kuɗi ko kuma dukiya. Gare na kai ka zammin na sarkin da ba kamar sa daga duniya. Farin ciki kike sani gare da kai ka zama tsani a san ke ba a kamo ni muna tare tsawon ƙarni da shi ki zai sakan damuwa da ni da ke mun yi shakuwa an ga kana ƙware natsuwa cikin ƙwadari ne na zama tarka ba da ke ba ko ina ni ba za na kai ba silar kice na samu karfi kin karfafa min zuciya ta lura da ni. in baka yanzu na daina damuwa kai ne mai farin jini samun ki ne silar so da shakuwa so ya shige cikin jini sama da so da kai mai yi rabuwa don kai ɗaya na gani dukan kula ta so ke kike bani ta ya zan yi damuwa salar ka ne na samu karfi ka karfafa min zuciya ta lura da ni. Badan da ke ba ko ina ni ba za na kai ba silar kice na samu karfi kin karfafa min zuciya ta lura da ni.